za ku saurari labarai ne daga tashar Aminu Sufi TV. A masana'anta ta kan News za ku ji Muladin Sima take magantuwa wajen abokan aikinta ko ta kafa ta sada zumunta bayan wata cewar inda ta fara aikin sana'ar ba a taɓa ɗaukar naira 50,000 ko 30,000 ko 20,000 an bata ba, sai a bata naira 2,000, 3,000, 5,000 bayan ta kammala aikin, wanda hakan ba abin da za ta iya tsinanawa a rayuwarta. A wata shira da BBC suka yi Muladin Sima da abokan sana'arta kamar su Aminu Esbono da kuma Falalu Daurayi duk sun bi fata sada zumunta suna karyata hakan, don cewar shi Aminu aiki da ya na ƙarshe da ita ya taɓa ɗaukar naira 40,000 na bata. Shi ko Aminu Esbono ya ce giftawa ta a wani aiki inda ta kawai aka ji ya dauki naira 20,000 ya bata, sannan kuma duk ya haɗaka sun mallaka mata gida a Maidile, hijini ta bakin Aminu Esbono. Shi ko Falalu Daurayi ya ce ya yi aikin da ya dauki naira 20,000 shi ma ya bata. Muladin Sima dai tana ta magantuwa bisa wannan kalma ta da ta furta, sai dai kuma Naziru Sarkin Waka ya fito ya ce magana ta fa haka ne. Su dai sa Aminu Esbono da shi Aluminium gaskiya wannan magana sun san da ita, inda yake cewa shi a gabansa ake haka kuma yana ganin yadda ake yi naira 2,000, 1,000, 3,000 haka ake bawa dukkanin wacce ta kammala aiki, ta kuma sai da tafi biya alalitar ta domin a sata a wani fim. Gaskiyance haka abin yake, in ji shi Naziru Sarkin Waka. To Allah dai ya kyauta.